Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a na wannan gida tashar Asrar, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, insha Allah yau muna dauke da wata fa'ida mai muhimmanci wacce muke ganin zamu kawo muku ita domin taimakon al'umma. Wannan fa'idodi da muke kawo muku su muna kawo muku su ne ba don komai ba sai don taimakon al'umma a bisa larurori iri daban-daban. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ta haka ne za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora. ‘Yan uwa, yau muna tafa da wani sirri ne na mallaka. Idan kana so ka mallaki aboki ko ka mallaki budurwa ko ka mallaki wanda kake so, amma dai kar ku manta wannan sirrin a kiyaye, wanda duk ka san za ka yi wa ya kasance ya cancanta kai masa wannan aiki ne, ko kana so ka mallaki budurwa don ka aure ta da makamantansu. Wannan sirrika mun ba da su ne domin taimakon al'umma, saboda haka a kiyaye, kuma wannan sirrika suna da ƙarfi sosai. To ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan sirri na ɓangaren farantin fafiya ne. To yadda ake yin wannan aiki, a sama za ku ga mun rubuta Malikin Nas. To za ka samu allonka ne. Idan ka samu allo, za ka rubuta Malikin Nas, za ka rubuta ta ƙafa 111. Za ka rubuta ƙafa 111. Amma mimun ɗin nan da yake na farko, to za ku buɗe munjaye ne wannan mimun. Idan kuka buɗa shi, to za ku rubuta sunan wanda kuke so, namiji ko mace. Za a samu wannan farantin fafiyan nan, sai a daka shi, sai a barbaɗa a dinga sha. Kullum za ka rubuta 111 a tsawon kwana 3 kana sha. To bayan ka yi haka kuma za ka sami turare Binta Sudan. Idan ka samu turare Binta Sudan, za ka sami shi wannan fure na tumfafiya, za ka tofa masa Malikin Nas. Malikin Nas za ka tofa ƙafa 41 a cikin wannan turare Binta Sudan. Sannan sai ka samu wannan fure na tumfafiyan nan, sai ka zuba a ciki. Idan ka dake shi, sai ka zuba a ciki. To sai ka mutsaka, sai ka dinga shafa fuskarka da jikinka. Za ka bar shi ne ya tsamu a cikin turaren, sai ka dinga shafa lokacin da za ka je zance ko lokacin da za ka je wajen wanda kake so ka mallaka. To insha Allah dai wannan aiki yana da ƙarfi kamar yadda dai muka gaya muku, amma kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma akwai namba ta WhatsApp mun sa muku ita, wanda idan da wani abun da ba ku gane ba, kuna iya tuntuɓar mu a lambar waya. To da fatan za a yi aiki da su yadda ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.